3, 2, 1. A JIBRIMAWA ne. Muhammad wallahi. JIBRIMAWA ya gida. Muhammad. Ke goma yi. Zai an koyi wacce za su gaishe. Jagabani on Ya haka? Kai, ka san ko me wannan? Ni na je shago ne na ganshi a gurin inda ake sayar da madara. Na siyo ni ban da ma kaddara. Da na san haka daɗin shi yake in na siya shege nake. Na zo na sha kawai dan kan in yi asara in zubar da shi yasa nake sha. Hypo ne fa. Wanke kaya fa ake yi da shi fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Sai mi ban kwana. Duk wanda ya sha abin nan wallahi mutuwa yake. Yanzu kenan mutuwa dan yi. Kai. Ayo. Yanzu kenan mutuwa dan yi. Of course. Ai nan gaba ma kashin hanjinka. Sha Hypo.